Barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na tarihin shahararrun jaruman Kannywood. A yau muna tare ne da Dr. Dauda Kahutu Rarara inda da mu ji cikakken tarihinsa. Yaushe aka haife shi kuma a ina, suwa iyayensa, sana'arsa, bayan waka yana da wata sana'ar ce kuma yanayin mu'amalansa da iyalansa, yawan waƙoƙinsa har ma da yawan arzikinsa. Ku biyo mu a cikin wannan shiri don jin cikakken tarihinsa. Daga farko, wane ne Rarara? Dauda Adamu Kahutu, wanda aka fi sani da Dauda Kahutu Rarara, an haife shi ne a ranar 13 ga watan Satumba 1986 a ƙauyen Kahutu, ƙaramar hukumar Danja, jihar Katsinan, Najeriya. Sunan mahaifinsa Alhaji Adamu Kahutu, wanda sunan mahaifiyarsa Hajiya Halima Adamu Kahutu. An yi masa laƙabi ne da Rarara tun yana yaro, sabila da salon waƙoƙinsa da kuma yadda yake iya rera waƙoƙin cikin yanayin nishaɗi da sigar ban dariya. Rarara ya tashi ne cikin yanayin addini da al'ada, inda ya karatun Allahnsa tun yana ƙarami, daga bisani ya koma ya Islam ya ci gaba da karatunsa. Ya fara sha'awar waka ne tun lokacin yana da ƙuruciyarsa, ya rera waƙoƙi a tarukan al'umma da bukukuwa kafin daga bisani ya koma Kano, inda harkarsa ta bunƙasa, ta gawurta, ta tumbatsa. Shaharar waƙoƙinsa ta fara tashe ne sosai tun lokacin da ya fara rera waƙoƙin siyasa da yabo ga manyan mutanen Kano. Waƙarsa ta farko da ta shahara sosai ita ce Ruwa Baba, daga nan ya ci gaba da yin waƙoƙin siyasa, wa'azi, yabo da kuma nishaɗi. Ya yi waƙoƙi da dama da suka shahara, cikinsu har da Fatima Mai Zogale, wanda ta ɗauki hankalin matasa da jama'a baki ɗaya. Rarara ya zama ɗaya daga cikin fitattun mawaƙan siyasan Najeriya, musamman ma arewacinta. Ya yi waƙoƙi masu yawa na goyon bayan jam'iyyar APC tun daga lokacin yakin neman zaben shugaba Marigayi Buhari a 2015. Waƙoƙinsa sun taimaka wajen yaɗa manufofin jam'iyyar APC da kuma ƙarfafawa magoya bayan ta gwiwa. Ya kuma ci gaba da kasancewa a cikin siyasa, inda daga shekarar 2023 zuwa 25 ya yi waƙoƙi da dama ga shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu. Dauda Kahutu Rarara yana da mata har guda 4 da 'ya'ya da dama. Bayan shafe soyayya mai tsawo, ya cika matarsa ta 4 ne da Aisha Humaira, inda a yanzu suke zaman jin daɗi a cikin rayuwar aurensu. Dauda Kahutu Rarara yana ɗaya daga cikin manyan mawaƙan Hausa mafiya arziki a Najeriya, kuma yawanci kuɗaɗensa suna fitowa ne daga hidiman siyasa da waƙa. An kiyasta adadin arzikinsa inda ya kai kimanin naira biliyan 50 a kuɗin Najeriya. Ya mallaki manya-manyan gidaje na alfarma da manya-manyan motoci na zamani. Bayan waƙoƙi da siyasa, Dauda Kahutu Rarara yana da sana'o'i da dama, inda yake harkan ba da hayan shaguna. Ya kuma samu award da girmamawa daga ƙungiyoyin matasa da kuma ƙungiyoyin siyasa, kuma ya samu namban yabo daga manya-manyan 'yan siyasa, kama daga gwamnoni, sanatoci da 'yan majalisu. A baya-bayan nan ne aka awodin nashi da dakta daga wata university da ake kira European American University. Rarara ya samu kalubale da cece kuce a cikin rayuwarsa. A shekarar 2020 ne Rarara ya kira ga magoya bayansa da kowannensu ya haɗa masa wanda rake don ya waƙe Baba Buhari. Lamarin ya jawo cece kuce a cikin jama'a. Sau da dama ana yi masa barazana sabila da salon waƙoƙinsa na siyasa, har ma an ƙona masa gidansa, duk da hakan bai janye ba, ya ci gaba da waƙoƙinsa na siyasa. A kwana-kwanan nan ne European American University ta awodin ɗinsa da dakta, amma daga baya ta fito ta ce ba ita ta bashi izini ba. Lamarin ya haifar da rudani a cikin al'umma. Rarara ya zamo abun koyi a fagen waƙoƙi a arewacin Najeriya, yana ɗaya daga cikin mawaƙan da suka fi shahara da tasiri a harkokin siyasa, musamman sabila da yadda waƙoƙinsa ke shiga zukatan al'umma cikin sauƙi. Ya kuma kasance yana da masoya masu ɗimbin yawa, kuma yana ɗaya daga cikin fitattun mawaƙan zamani a Najeriya. Daga ƙarshe dai Dauda Kahutu Rarara ba zallan mawaƙi ba ne kawai, ya zamo jigo a siyasa da zamantakewar arewacin Najeriya. Waƙoƙinsa sun taimaka wajen bayyana ra'ayoyin jama'a da goyon bayan da suke nuna wa shugabanninsu. Rayuwarsa ta sha lamba, ta sha yabo kuma ta sha suka, amma har yanzu yana ɗaya daga cikin shahararrun mawaƙa masu tasiri a Najeriya. Ku biyo mu gobe don jin cikakken tarihin wasu manya-manyan jaruman. Idan kuma kuna da jarumi ko jaruman da kuke son jin tarihinsa, za ku iya rubuta mana a comment section.